entertainment ne ya shirya. Tattaunawa yake manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta kan girma na shiri a turakar Hindu mu ga gida. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken turakar Hindu. Shiri ne da kan zaƙulo mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa na arewacin Najeriya. Kama daga siyasa, kasuwanci, gwagwarmaya, masarauta, masu makarantu da dukkan wanda yake ba da gudunmawarsa a arewan Najeriya muna alfahari da shi. Kuma mukan yi wannan shiri ne domin mu dinga fito muku da manya-manyan matanmu na arewa waɗanda watakila ku ba ku san abubuwan da suke yi na alkhairi ba domin ya zama izina ga 'yan baya su koyi da su. Da yawa za ka ji wasu suna cewa abinda ba taimaka suke ba, su ma kuma su dinga jin kukanku domin su dinga shiga cikin al'amuranku. A yau shirin turakar Hindu ya kuma kamo babbar kifanya, kuma na san mutane da yawa sun santa domin alkhairan da take ya karaɗe kusan Najeriya, zan ce da arewacin Najeriya. Dan mutumin da yake Kano yana gaya min alkhairinta, na Zaria yana gaya min, na Abuja yana gaya min. Ku biyo ni sannu a hankali domin mu ga wace ce ba wannan tamu. Masu kallo da sauraron mu, bakuwar mu ta yau ba kowa bace illa Honorable Hajiya Rabi Salisu, wato Commissioner Human Services and Social Development Kaduna State, kuma garkuwar marayun Zazzau. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ranke daɗe ma, barka da kasancewa da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka ka dai, sannan ku da zuwa. Yawa sannu. Da farko da ni da masu kallo da sauraro za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki da yadda aka taso aka yi gwagwarmaya har aka zo inda ake yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Rabi Salisu Ibrahim, kuma garkuwar marayun Zazzau kamar yadda kika ce. Kwamishiniyan jin kai da walwalan al'umma a nan jihar Kaduna. An haife ni a shekaran 1982 a watan uku kenan, 24 ga watan uku a nan garin Kaduna a Tudun Wada. Kuma na yi makarantar firamare a cikin local government a Sabon Tasha. Na yi makarantar secondary school ɗina shi ma a nan Challenge International College. Primary school ɗina Amin Children's School Kaduna ka. Sai kuma na yi aure bayan gama secondary school. Bayan na yi aure na ci gaba da na yi diploma business admin, kuma na yi HND marketing, inda daga nan kuma na ci gaba na yi PGD marketing, na kuma yi PGD peace and conflict resolution. Na yi masters ina a kan conflict resolution, na ƙara yin wata masters a kan MIAT. Na yi masters a kan kuma defense and strategic studies. Na yi akan leadership. Yanzu ina digiri na digirgir, watan PhD dina wanda na kammala, ina kan yin project dina akan security and strategic studies. Na yi karatun Islamiyya tun daga ibtida'iyya har sanawiyya, mun yi sauka, mun karanta littattafai na addinin musulunci. Sannan kuma ni matan aure ne, na taɓa aure, mun rabu da mijina, muna da yara, kuma yanzu na ƙara yin aure. Ina da yara 5 duka, guda 4 maza, guda 1 mace. Kuma alhamdulillah guda 2 suna university, sauran guda 3 kuma suna secondary da kuma 'yan primary school. Sannan kuma ni 'yar kasuwa ce, kuma 'yar siyasa. Sannan a lokaci guda 'yar gwagwarmayan ƙwato 'yancin mata da yara. Sannan kuma matan aure, kuma wanda take zaune a cikin arewacin Najeriya a Kaduna, inda na yi fice a gwagwarmayan ƙwato ma mata 'yancinsu waɗanda aka ci zarafinsu ko aka ci da su. Sannan ina da kuma gidan marayu har guda 3 wanda na yi a Birnin Kebbi, Gombe da kuma Kaduna.
wanda na yi shi ne domin in tallafa ma yara waɗanda ba su da galihu. Na taɓa yi a Maiduguri a lokacin da maganan Boko Haram ya zo, inda na aje yara 66 nan Kaduna tsawon shekaru 5 ina kula da cinsu da shansu da lafiyansu. Daga baya bayan gari ya lafa kuma na mayar da su Maiduguri da taimakon sarkin musulmi da shehun Borno. Na kuma gina makarantu na islamiyoyi har guda 7. Ina da makarantar secondary guda 1. Duka waɗannan makarantu nawa na kyauta ne, na yi su ne sadaqatul jariya ga mahaifiyana, saboda ni kaɗai ta haifa, ban da wa ban da ƙani. Mahaifina mu 7 ne a wurin shi, kuma duka Allah ya musu rasuwa, amma na taso a hannun mahaifiyana. Kamar yadda Hausawa suke zagin mutum su ce 'yan mace, to ni mace ce ta tarbiyyantar da ni, ita ta mai da ni abin da na zama. Don haka ni ban ɗauki wancan ɓangaren na kushe da Hausawa ko kuma kalman a ce ma mutum 'yar mace ba. Ni ina alfahari. Akwai macen ma mai kama da namiji wacce tafi namiji ma tsayawa. Ina alfahari mace ce ta tarbiyyantar da ni har na zama abin da na zama a zuwa yau. Kuma sannan nake ba yara na tarbiyya, kuma nake ba maza da mata ɗaruruwa wanda suke ci suke sha a ƙarƙashi na tarbiyya, da wannan tarbiyyan da ni ma na samu. Sannan ina kasuwanci na siya da siyarwa, inda nake ɗaukan mutane matasa da mata. Na yi harkan abin da ya shafi international business, kuma yanzu muna yin abin da ya shafi sarrafa da ƙere-ƙere na abubuwan ma'adanai, wanda mutane da yawa suna da iyalai suna ci daga cikin irin wannan sana'o'in da muke. Sannan na yi mentoring mata sosai domin su shiga siyasa. Na yi takara har sau 2, Allah bai bani nasara ba, na kara da maza, na kuma zama har zakakura, inda har a baya har kotu mun je kan cewa wannan takara da muka yi mun ci, amma Allah bai sa ni na samu ba. Na yi takarar 'yar majalisar tarayya a shekarar 2019, sannan na yi takarar sanata a shekarar 2022, inda da ƙyar sannan na sauka na bar ma wanda ya takara bayan manya a jam'iyya da kuma shi mai girma gwamnan lokacin an sa baki aka kai ruwa rana, sannan na yi saboda ganin yadda al'umma suka taso suna suna. Kuma na yi aiki da Malam Nasiru Ahmad El-Rufai a matsayin mai bashi shawara ta musamman a harkan zaman lafiya da sasancin al'umma. Daga nan ne mai girma gwamna sanata Malam Uba Sani shi ma ya zaɓe ni a matsayin kwamishina ta jin ƙai da kuma walwalan al'umma ta jihar Kaduna, inda ina cikin executive cabinet member na wannan jihar yanzu. Ba tare da alfahari ba, na gode ma Allah a irin ƙananan shekaru na ya yi min irin waɗannan ni'imomin. Na yi abubuwa da yawa da wasu ba zan ma iya tunawa ba saboda tsawon lokacin da aka ɗauka ana aikin. Na yi gyaran makabartu, na gina makabartu gaba ɗaya kamar a Maraban Jos. Na katange makabarta da ta kai girman a ce filoti kusan 200 a wuri ɗaya, wanda ni kaɗai ne wannan aikin. Na yi islamiyoyi, na gina rijiyoyi, na yi boreholes sun kai kusan guda 80 da wani abu wanda zan iya tunawa. Mun je rigagen Fulani da ƙauyaku, na yi musu makarantu musamman a nan jihar Kaduna. Mun ɗauki malamai masu da'awa da suke shiga ƙauyaku suna harkan da'awa. Abubuwa na taimako na magana aurar da marayu, na aurar da yara, an yadda yara na kwashe su, na riƙe su sun zama 'ya'yana, suna zuwa makaranta ɗaya da 'ya'yana, suna cin abinci ɗaya da su, suna sa dukkan suturin da 'ya'yana suka sa. 'Ya'yana ba su yi wata makaranta ba, su yi na waɗannan marayu. Alhamdulillah. Abubuwan da muka yi suna da ɗan dama. Alhamdulillah. Cin zaki ga kusan zaki ga waɗanda suke tasowa da irin wannan ɗabi'a irin taki, zaki ga ana cewa kamar wasu mutane ne su special da irin kamar na musamman da Allah yake halittar su. Shin ke kin taso da matan kina karama da wannan harkar son taimakawa al'umma, ko kuma sai da kika ga kin samu dama ne sannan kika fara shiga cikin al'amuran mutane? Amma kafin ki bani ansa, bari mu je mu dan jika makoshi, in muka dawo shirin zai daura. Masu kallo da sauraron mu, bari mu je mu dan sha ruwa, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai daura. Masu kallo da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci,
idan yanzu kikai ko kai katarin kallon shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da 'yar gwagwarmaya wacce take jibantar al'amuran mutane. Na san in ma baka ji ba za ka ji irin taimakon da ta bayar ga al'ummata da addinin musulunci da arewacin Najeriya. Ya kamata mu ce mata well done, in ji Bature. A bari mu dawo Hajiya, muna kan magana akan na ce kin taso da wannan ra'ayi ne tun kina karama, ko kin tara a gida ne ita Hajiya babba tana da ra'ayin irin wannan abubuwan ki ma kika taso da shi, ko kuma sai da kika samu dama kika ga kin fara samun wani abu na hannunki na kasuwanci sannan kika ga ya kamata ki ma ki taimaka ma al'umma? A gaskiya wannan abun in ana gado kusan gadon shi ne. Duk wanda ya san mahaifiyana ya san ta yi harkan taimakon mutane, kuma ita 'yar kasuwa ce da ta shahara, don mutane da dama sun santa. Takan ba da kuɗi a yi sana'a a dinga dawo mata da riba ko su raba riba. Sannan tana da restaurant ya kai kusan guda 5 a cikin Kaduna, manya-manyan restaurant da take harkan abinci, wanda ta yi suna ta shahara sosai a cikin manyan mutane, har waɗanda ba ma a Kaduna ba sun san da labarinta sosai. To na tashi zan ga ma wanda suke da taɓin ƙwaƙwalwa za ta karɓi 'ya'yansu ta wanke ma mace kai, ta mata aski, ta kai asibiti. A lokacin sai nukan ji ƙyama in ce taɓi ni wallahi ba zan iya ba. Ta karɓi yaro ta riƙe shi, a sa pampers, a bada madara. Lokacin irin lactogen ɗin nan ta riƙewa, sai aka yi ganin dan bata haihu da yawa bane take da son yara. To takan yi ma mutane aure. Ita ma a lokacin akwai wanda suka musulunta, da yake a area da muke area ne na musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Zaman lafiyan da ta yi da su, sai ka ga in yarinya tana sha'awar musulunci, har iyayenta sai su ce ta je gidan hajiya ta irin zaman nan da ake yi kafin a musuluntar da yarinya. So tana da taimako sosai, amma a lokacin ban ji zan iya yi ba, saboda nakan ga kaman wahala ne da abubuwan da take ɗauka. Sai da na girma, bayan na ya aure, sannan sai ta ke encouraging ɗina ta ce min in zai yi sadaka da Allah in kawo, akwai talaka a unguwansu. Sai ta ce ko shinkafa ne in dinga kawowa, sai in sai buhu 2 buhu 3 in aje, sai ta yi ta rabawa. Wasu ma sai ta kira ta ce a mun godiya, sai in ce ba sai an mun godiya ba. A lokacin da duk take haka din nan, ni kuɗinta ne ai, ita ta tara kuɗinta tun kafin a haife ni. So da na tashi kawai ni na ci gaba da amfani da dukiyanta ne, amma duk da haka za ta sa ni kuma in yi aikin alkhairi da shi. Shi ma mahaifina an san shi gurin karantarwa, mutumi ne mahaddacin alkur'ani kuma marubucin alkur'ani, wanda yana da son taimakon mutane ta harkan addini shi yake yi. To yadda ta sa ki ban katse ki ba, ke ma akwai yanzu yadda kin dora wata a cikin 'ya'yanki, ita ma ta dora daga inda sosai. Yarinya ta mace zaka tana karatun likitanci inda ta yi nisa, wanda kullum muka yi magana da ita takan ce tana so ta dawo Najeriya ne ta yi asibiti, saboda kaman asibitin Aitam, asibitin marayu. In ta je ta yi asibiti yake asibitin gwamnati, ta ce da yamma za ta zo ta dinga yin asibitin taimakon talakawa, wanda kullum tana fata. Ni ban taɓa zaunar da ita na mata magana ba, amma ganin yau da gobe abin da muke yi, kuma sun taso tare da marayu cikin gida ɗaya a ɗaki ɗaya. To wannan abin ya sa ba ƙyama, kuma ba wannan jin ƙyashin yi. Tana da sha'awar yi, kuma ƙaninta shi ma Muhammad shi ma yana da so. Shi dai ya ce min sai dai ya je in ya nema kuɗi shi zai dinga bada kuɗi ne, amma shi ba zai. Allah ya bashi ladan niyya, Allah ya taimaka, Allah ya kai su lokacin. Kusan to gaskiya ita ne naga tana yin irin waɗannan ayyuka. Shin kin ce kina da gidan marayu a waɗannan garuruwa? Gidajen marayu nan da ke da sunan gwamnati ne, ko kuma ke ce kike da alhakin kula da waɗannan gidajen marayu da suke Sokoto? A gaskiya gidajen marayun na wata ƙungiya ne da nake da ita, a Rida Relief Foundation. Amma yanzu bayan na karɓa mukamin gwamnati na tsunduma a siyasa, sai na sauka a matsayin darakta na ƙungiyar. Sai na bar board of trustee da mutanen ƙungiyar suna tafiyar da ƙungiyar. Ni na samar da ita tun farko, amma yanzu tun da ƙungiya ai ba na mutum ɗaya ba ne, so an ci gaba da tafiyar da ita na inda na NGO ne, ba wai nawa bane, tun da abu ne da ya zama na entity ya mai doka da kuma rajista. Da haka yanzu aikin gwamnati nake yi, kuma ba na wani activity da ya shafi NGO, sai dai kila nan gaba bayan mun gama wannan mun sauka. To a lokacin da kike ƙungiyar, ana ki kiyastin
akalla kin canja rayuwar mutane za su kai nawa? To wannan ba ni na yi ba, akwai ƙungiyoyi da yawa da suke yin data collection na a nan jihar Kaduna a shekarar 2019 an taɓa cewa an yi bincike 2019 na taɓa rayuwar mata kawai sama da 5,000, yara maza kuma na taɓa rayuwar sama da yara maza da mata sama da 3,000 waɗanda direct na yi hulɗa da su, kama daga sa su makaranta ne ko kai su asibiti ko taimakon su, wanda kuma da farko da kuɗi na fara, amma daga baya nukan sa a Facebook, in sa a rediyo, mutane sun aminta sun yarda da ni, sukan sa kuɗi a account ɗin ƙungiyar, so mukan samu tallafi daga mutane sai mu yi amfani da shi, mu sa receipt, mu faɗi nawa muka kashe, mu faɗi kuma nawa ya rage. Wannan ya sa mutane sun sami yadda da confidence, sun ci gaba da bada tallafi ta hannun wannan ƙungiya a lokacin da nake jagorantar ta. Sun zama mutum gurin 8,000 ne, kin ga ko gwamnati ce ta tallafa mutum 8,000, ai za a ce ta yi kokari sosai a iya tsawon shekaru 21. Shin har yanzu a irin waɗanda kika taimakawa akwai waɗanda sun sami ilimi mai zurfi, sun yi nisa a karatu, ko kuma na islamiyya kawai, na boko nake nufi? Akwai ai taimakon ma kusan a na boko ne. To alhamdulillah jihar Kaduna yanzu kusan shekaru 8 karatun primary da secondary kyauta ne, so amma mu makarantar mu ma lokacin kyauta ne, kuma boko ne da islamiyya da hadda. Sannan akwai kuma yara kristoci waɗanda ba musulmai ba, su ma mukan tallafa musu. Idan muka tallafa musu da karatun boko da abinci da sutura, za su tsaya inda suke da wanda suke kula da su. To irin waɗannan taimakon da muke yi, akwai wanda yanzu ya tafi yana yin ƙwallo, muna da guda ɗaya. Akwai wacce mun samu scholarship ta hannun Islamic Development Bank, tana Sudan tana karatu, wannan rikicin Sudan ɗin ya dawo da ita. Akwai yara kusan guda sama da 50 wanda sun yi university, wasu sun kammala, wasu suna hanyar kammalawa. Sannan a haka na samar ma da mutane aiki a federal government sun kai kusan mutum 50 da wani abu, kuma a state government ma na samar ma mutane teaching, aikin castelia, irin aikace-aikace. Dalilin wannan abin ne yasa ma na shiga siyasa, ni aikin da nake yi ne yasa na shiga siyasa. An ce dalilin haka ne ma mai girma gwamna ya ga irin gudunmawar da kike ba wa al'umma yasa aka jawo ki kika shigo harkar siyasa. Kowa zai ce aikin da kike yi yayi kama da na gwamnati, me zai hana ki shiga siyasa? Sai in ce daga ina zan fara, sai dai kawai in je gurin 'yan siyasa roƙe su taimaka ma wannan kuɗin makaranta su wannan, sai aka ce ai yanda ke tara mutane ke ya kamata ki shiga. Shin ya za ki faɗi tasirin ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya? Shin kina ga har yanzu akwai tasgaro ko kuma mun samu ci gaba? An kika ce tasgaro kamar abu ne yana da yawa, an ɗan samu naƙasu kaɗan. Wannan akwai gap sosai, ganin cewa yanda ba na cewa ba a ba mata dama, saboda inda rashin dama ne tun farko da na faɗi tarihi na gaya miki secondary school na gama aka mun aure, amma yau na yi nisa a cikin karatu da taimakon Allah, da taimakon mijina, da taimakon iyayena, da kuma sawa a zuciyana ina so in yi. Amma za ki ga muna koma baya a ɓangaren ilimi. Sai ki ga an yi karatu an gama, na sha cewa da kai karatun secondary baka ci gaba ba a system na ƙasar nan, kamar baka yi bane kwata-kwata. Ka dai fi wanda bai iya rubutu da karatu ba, amma dai ba za ka iya amfanuwa ko ka amfanar ba. To amma mutum ya ɗan yi karatun gaba da secondary, za ka ga to ko 'ya'ya 5 ne mutum ke da shi, sai ya ce ai mace gidan wani zata, bari in yi kokari 3 mazan su yi karatu. An ba wa ilimin da namijin muhimmanci. Ita wannan ai tafiya za ta yi gidan wani zata, kuma me ma na wahala, mace ce aure za ta yi. So wannan yana kawo mana naƙasu. Za ka ga mutum ya ce bai yarda namiji ya duba mai mata ba, ta zo haihuwa. To amma kai ka bar yarka ta yi karatun likitancin ko kuma nurse ko lafiya da za ta zo ta duba wasu matan nan gaba. To duk irin wannan abubuwan gaskiya har yanzu akwai koma baya a arewa. Kuma ni ina ganin wannan abun mu ne za mu iya makanmu, ba wai mu dinga kira cewa gwamnati ba ta yi ba, masu hannu da shuni. Haƙƙin gwamnati ne ta bayar da ilimi, ta kare rayukan al'umma, amma ya kamata a ce mu ma akan kanmu
muna ganin darajar ilimi, saboda in akwai ilimin ya mace ita ce makarantar farko wanda ɗa yake zuwa kafin ya fita waje. Idan aka samu mace mai ilimi za ta ba da tarbiyya wanda yaron zai fita shine zai zo ya zama shugaba na gaba da nan gaba. Amma ya zama na bata da ilimi ko da na addini ko na boko, to ita ma yaran in ta taso ko lesson ne aka ba su ba za ta iya dubawa ba, ba ta san me aka koya musu ba. So za ki ga cewa yaranmu suna da fasaha, suna da kaifin basira, amma babu taimako. Idan aka je makaranta an ba shi assignment haka zai aje, in gari ya waye ɗauka ya mayar makaranta. Sai ki ga wani wanda yake da uwa da take da boko, in ta duba za ta gyara, sai ki ga an ce ɗanki ya ci 0, alhali yana da ƙoƙarin, babu guidance, ba mai sa shi akan hanya. Ilimin 'ya'ya mata yana da ci gaba sosai, kuma koma bayanmu da muke samu a arewa na rashin ilimi hatta 'ya'ya maza yana da nasaba da rashin ilimin 'ya'ya mata. Ce mace in kika yi ilimi za ki sa 'ya'yanki su yi ilimi, kuma a lokaci guda za ki ga akwai wani bangare kamar zan ce mutuwan zuciya, na yanda a nan gurin ina yaba mazan Hausawa. Za ki ga namiji hatta auduga sai ya siya ya baki, ashana sai ya baki, in aka sami mai kula. To sai ki ga idan yau bai da shi sai ki ce bai kawo ba, yaran ma na gida ba a ba su makaranta ba. Amma in kika duba 'yan kudu ko 'yan wasu bangaren Najeriya, za ki ga yarjejeniya ne, ko da ba ki aiki za ki kawo kaza ne, zan kawo kaza, zan biya kuɗin makarantar yara 3 za ki biya 2, ko zan biya haya za ki buɗe mata wani shago ya ce da shi za ta dinga cefanen gidan. To ai Hajiya Fulluwa ba za ta yadda ba, ana yin haka wata za ta ce ta samu na canza kayan ɗaki, ba za ta yadda ba. To mu sai ki ga ba a damu da maganan yara ba, shi yasa ko sakin aure aka yi sai a ce da 'ya'yan kika zo sai a zubar da 'ya'yan a nan, shi kuma ya rasa yadda zai ya auro wata da ba za ta rike ba, sai a ɗibi 'ya'ya a ce ina za a kai su. Ki ga a cikinmu ne mutum zai haihu yana neman kai da 'ya'ya. Yanzu ofis ɗin nan da na zo ɗazun nan mun zo muna wani kes, ban san ko kin shigo ba. Uwa na da rai, uba na da rai, ita uwan wai ta tafi aikatau Saudiya, shi kuma uban 'ya'ya 5 ya rasa yadda zai yi da su. Ya aure matar shi ta ce ba za ta rike ba, shi ne ya ɗiba ya kai mai 'yan uwar shi. 'Yan uwar shi da ya kai ma ita kuma mijinta ya ce ta zaɓa ko rike 'ya'yan ko kuma aurenta. Yanzu yaran an rasa ina da ina za a kai su. Wannan kin ga wani babban kalubale ne. Kalubale gani mutane suna yawan complain ma kan cewa kaman Hausawa irin ko ni na san matar da ta haifi da watan 6 ta cire shi daga mama ta ajiye a gidan, sai a ce ka tafi gidan uban. Ba wannan affection, ba wannan wadda da rahaman da zai so ka babu. Saboda kawai ana haihuwa ne kawai wani lokaci gasa ko kuma ana so wai a ci gado sai ka ce maza ba sa mutuwa, sai ka ji an ce namiji kika haifa aiko kin ji daɗi ke ne da gado. To ke matan ba za mu mutu ba ne gaskiya, ko ke ai ni na fi so na mutu shi ma mijin ya ci gado na gaskiya. Ni ma ai ina so in zama da in zauna he in jira mutuwa in ci gado gaskiya. Ni ma ai gara in na mutu shi miji shi ba zai ji daɗin cin gado ba. To wannan yake ƙara sa mutuwan zuciya. Sai ki ga namiji ya mutu sai ki ga kaman ya mutu da ruhin mace gaskiya. Ayi shiru ne ya faru gidan marayu ne, amma sai ki ga mace wanda ba Bahaushiya ba, miji yana ce yana yawon shan giya, ta dafa masara, ta yi rogo, ta yi komai, ɗan ta yi digiri, da yamma ta yi kosai, ta ɗaura abu a kai, ta yi goyo, ta yi waɗannan wahalan, wasu ma su yi noma, kuma ta dafa ta ba mijin, kuma ba za ki ji kansu ba. Sannan a lokaci guda mu muna da tagomashin musulunci ga al'adar malam Bahaushe ko kiristocin arewa daban ne da na ko'ina. Akwai wasu al'adunmu da suka shiga ciki, za ki ga mata suna son su zauna komai a yi musu, zuciyan ta saba kawai ba za mu iya ba, ba za mu yi ba. To ya za a gyara? To yanda za a gyara shine sai mace ta gane cewa responsibility na haƙƙin 'ya'ya ya ɗori ne fa akan ke da shi na tarbiyya. An san shi ne ya kamata ya kawo abinci ya komai da komai, amma idan yanayi ya canza, malamai ma suna faɗa sai ke ma ki canza, inda wani abu da zaki kulle da zamani ki taimaka mishi. Kuma tarbiyyar yara ba kina da kuɗi, ne na san wanda take da kuɗi ta ce wallahi da ta biya ma yaranta kuɗin makaranta shi ya samu kuɗi zai je ya ƙara aure. Kin ga su ma fa da nasu su ba haka aka ce. To bari mu je mu dan sharuwa muka dawo shirin Turakar Hindu zai daura. Masu kallo da sauraron mu da fatan kuna ilmantuwa, kuna nishadantuwa da tattaunawa da muke da Honorable Commissioner Hajiya Rabi Suleiman, da fatan Salisu kuna amfanuwa da irin
tattaunawa da muke da ita da kuma zai zama izina ga 'yan baya domin mu koyi. Kun ji dai fa irin gwagwarmayar da ta yi. Bari mu je mu sha ruwa mu dawo, shirin turakar Hindu zai ɗora. Nesa kusa muna ta baita kan girma na shiri a turakar Hindu mu leƙa gida. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Assalamu alaikum Hajiya. Ranke daɗe Honorable Commissioner. Yau wato na ce kamar yadda kika jibanci al'amuran, akwai wanda zaki ga an ce an yi rafin ɗinsu fyaɗe kenan da kuma waɗanda aka kashe iyayensu a rikicin Boko Haram, kuma duk kin ɗauke su kin rungume su. Shin yaya musamman waɗanda aka yi wa fyaɗe, ya rayuwa take kasancewa a gare su bayan fyaɗe, kuma wani irin ƙalubale kika samu a wannan ɗauka nasu da kika jawo su kusa da ke? Na san dole mutum ya rasa iyaye, yana kallo an harba babansa an harba mamansa, wannan kuma kina kallo an zo an ci zarafinki. Shin ya kike yi har kike kwantar musu da hankali har su samu su zauna su natsu guri ɗaya? To wannan lokacin kamar yadda kika faɗa, kamar yanzu ne a ɗauki wani aiki da ya shafi information a baki, kin ga aikin daɗe kin saba, wai daɗewa bauta inci. Gaskiya. Shekaru kusan 22 ko da ɗaya yanzu muna wannan aikin. Gaskiya. Mun saba ganin cases mabambanta, marasa daɗin ji, marasa daɗin gani, wanda ba su da daɗin tunawa. Na ga mahaifi ya yi mai yashi fyaɗe, na ga kanin mahaifi ya yi fyaɗe, na ga abokin uba ya yi fyaɗe, malamin tica, malamin lesu, malamin islamiyya. Na ga wanda ka aminta ka yadda da shi ya kula ma da 'ya'ya ya yi fyaɗe. Na ga fyaɗen maza wanda ake yi luwaɗi da su, shiga tsutsotsi na zuba a jikin yaro ɗan shekara 5-6 yana ihu har yana neman sai an ƙara yi da shi, saboda tsutsotsin wannan dattin suke ci su rayu. So in babu sai su dinga cin jikin yaro ya dinga ihu yana neman ya za a ƙara yi da shi saboda ya daina shiga wannan bala'in. Mun ga yadda namiji ya yi ma shi wata 6 fyaɗe, tana shan abin nan ɗin shi, tana shan spam ɗin shi, cikin ta ya kumbura yana ƙyalli saboda an ba shi sa'a a gurin bokaye na kuɗi, wanda mun kama shi. Uwan tana cewa a rufe asiri, duk da yarinyar daga baya ta mutu 'yar wata 6. Shi kuma ya je yana ta ƙaryan ciwo a prison, lokacin aka ba da belin shi akan rashin lafiya ya gudu. Ita kuma matan ta samu mental case saboda bala'in da ta gani a rayuwa. Mun ga case za ka ga an yi ma yarinya fyaɗe, an haɗe mata wurin fitsari da kashi, shekara 3. Mun ga case kala-kala, ya fyaɗe a jefar a makabarta, ya fyaɗe a kashe a jefar a masallaci. Mun ga wanda za a yi fyaɗe aka sa abu tsumma a bakinta aka tare tana ihu haka har ta mutu ido ya fito. Mun ga abubuwa kala-kala. To wannan abin ne yasa yanzu idan da na zo ina wannan aiki a matsayina na kwamishina, akwai passion, irin kana da abun a zuciyanka, kana son abun, kana manta ma wannan aiki kake yi, saboda wannan aikin Allah ne. Aiki ne na tashin hankali da za ka yi ta gani an kawo mahaukaciya tana da ciki, dole ka zauna da ita ta haihu, a mayar da ita asibitin mahaukata, a riƙe jariri a kula da shi. All these things, ko a yi haɗari yaro ya rayu, kin san irin wannan a kawo uwa ta rasu. To waɗannan ayyukan da muke gaba ɗaya ya sa ba ƙyama. Za ka iya zama da su duk sanda aka kawo jariri, kafin kai shi gidan marayu nukan rike su wata 2-3, wata ran ma sai ki ga na rike shekara sannan ba da su akan gadona da gidana da komai. Mijina ya sha yana bacci da asuba ya tashi ya ji kukan jariri, ai me ya faru, a ce jiya da daddare ko da asuba aka kira na a police station, na je na karba. Ko kuma an yi fyaɗe nan, haka za mu je asibiti mu jira a duba forensic lab, a duba HIV, a duba waye. Wasu kuma gangrene, mutum 5, 6, 8, 9 sirefin yarinya ɗaya. Ana fyaɗen babba, amma wanda ya fi zama common shine na yara ƙanana kuma mai ciwo saboda yaran suna tashi da matsala a kwakwalwa. Kika ce ya nake da su, ba zan iya ni kadai ba. Muna buƙatar malamai suke shigowa suna ma iyayen yaran da aka mai fyaɗe, su kansu suna buƙatar counseling saboda stigma
ana gudunsa a anguwa sun zama abin kyama. Shi ko wanda ya fyaɗe ko an kai shi prison ko police station wata rana in ya fito sai kiga an bashi aure a anguwa. Amma ita yarinyar da aka ma fyaɗe ta zama wai abun nunawa, wani irin adalci, rashin adalci ne. Sai a ce wai ai biki santa ba, ai a gidansa an taɓa fyaɗe tun tana karama an mata fyaɗe, sai kaga ana gudun mutum. Shi wanda ya kuma baya zama abun nunawa. Kin gane irin wannan muna cikin wani society ne zaki gani Hajiya koyaushe laifi in mace ta yi laifi shine laifi in namiji yayi ba bayan shari'ar musulunci da mace da namiji ba wanda ta yarjewa ya zama mai laifi, ba wanda aka ce yayi laifi, ba wanda aka ce ya saba wa Allah. Amma mutane an mai da shi kamar al'ada, in mace ta yi laifi zaki ga wani ma wai ko yana fita da matar ana irin abubuwan nan na banza da bai kamata ba. Duk ranar da ya bude baki ya ce zai aure ta sai a ce wannan yar iska zaka aura, amma shi to shi lafiya lau sosai. To muna da kuma likitoci da suke bada wannan psychosocial support. Likitocin kwakwalwa sukan zo sukan ware mana ranaku suna mana voluntarily, sai su kawo yaran, a kawo iyaye, a yi musu magana a nuna ana tare da su. To kuma yanzu haka a gwamnatance jihar Kaduna ita ce jiha ta farko a cikin arewacin ƙasar nan da muka samu women and girls shelter, wanda muna da capacity kusan na gadaje 100 a nan Kaduna Road. Wannan gwamnatin ita ta bude shi, wanda ni ne nake kula da gurin. Akwai clinic na asibiti daban, akwai wurin koyon sana'o'i kusan kala 21, akwai ɗakin kwana, akwai gun motsa jiki, akwai hall na program. Babban guri ne da can na so ma mu je da ke saboda ganin lokaci ne yasa ba mu je ba. Shin ya kike ganin idan mace ta samu shugabanci musamman matan mu na arewa ko kuma in ce ma na Najeriya, zaki ga kusan kowane bangare zaki ga 'yan kudu yawanci sukan ce idan sun samu ci gaba zaki ga sun jawo 'yan uwansu sun kawo su kusa da su domin su ma su amfana da abin nan da suke yi. Mu kuma a arewacin Najeriya zaki ga yawancin matan mu sukan yi kuka da cewa idan sun je gurin wacce take akan wani mataki ko wani matsayi da Allah ya kai ta, wanda kusan matsayin nan domin al'umma Allah ya yi mata shi, wai sai ya zama kuma waɗannan mutane mata 'yan uwanta ma da suke zuwa kusa da ita su ne abin wulaƙantarwa a gurinta, su ne abin da za ta kora, su ne abin da kuma in ta fito ita kuma tana neman taimako za ta ce ina 'yan uwana mata ku fito ku zo ku mara min baya. Amma ba da time da kuma ta haye wannan gurin da take nema din sai ta manta, sai ta magana 'yan siyasa da suke cewa an tura mota an basu da an bulbule su da hayaki. To wannan ya danganta da individual character, watan kowa da kalan halin shi. Siyasa ko mukami baya canza mutum, dama can kai ne halinka ne, amma kila ba a gane halinka ba. Babu abin da zaka nema domin al'umma kuma ka guji al'umma. Idan kana neman siyasa to wajibi ne ka hulɗa da al'umma, domin su ne suke ba siyasa kaɗai ba, ban katse ki ba, kawai duk wani matsayi da Allah ya bawa mace. Wasu zaki ga ana ta ai halinka ma baya fitowa sai ka zama ka samu wani matsayi ko ka zama mai kuɗi shine ake gane halinka na gaske. To ni abin da yasa bana son in baka kai kitsan wance ba ka kai nima gashin wance. Zaki ga 'yan kudu idan suka samu mukami mata sukan jawo mata a jikinsu su tafi tare da su. Yanzu idan na ce miki yau an ɗauki misali Census Board na Kano an baki matsayinki na Hajiya Hindatu da kika daɗe kin san kan aiki, kila kina da digiri ko kina da masters, kina so ki bada SE guda 4, biki isa ki kai ba sai masu digiri. To kila a waɗanda za su zo guda 10, guda 9 a ciki za su iya cewa sun zo ne kawai ki taimake su yanzu su tafi. To yau da gobe sai Allah, saboda ba za ki iya warware musu matsalansu ba. To shi yasa har kullun ni na fi son wanda yake kan madafin iko yayi capacity building, ka ba mutum sana'a wanda zai dogara da kanshi, ko ka kai shi inda zai samu aiki, ko ka kirawo shi ka ce masa me zai iya yi a rayuwa ko me ka sani. Sai ka ba wayannan 5 kaga ka rage, sai ki ɗibo 2 ki rage, ki ɗibo 10 ki rage. Amma yau da gobe sai Allah, in dai bani ne na kuɗi a hannu, gara ka koya ma mutum yadda ake yin kifi. Ni kalan nawa tunanin kenan, kuma ni abin da nake yi kenan. Haka kuma ya kamata, kuma kai ma zaka samu sauki sosai cewa a bani. Shin a cikin minti 2 zuwa 3 ina son ki ba wa 'yan arewacin Najeriya shawara? Ba zan daina faɗa ba koyaushe kullum a program ina,
arewan nan kusan ita ce tushen Najeriya. Ba abin da Allah bai yi mana ba arewan nan. Ya ba mu addinin musulunci, ya ba mu al'ada mai kyau wanda har 'yan wasu guraren ma suna sha'awa, wasu ƙasashen ma na Afirka 'yan uwanmu suna sha'awar su zo su ga arewan nan ya take ciki. Kuma ko ƙasa waje kika je zaki ji ana Kano ko da sauransu ko Kaduna yawa, saboda sun san anan 'yan arewa da ba sa gane cewa yan Najeriya akwai yare sun ɗauka an ce Najeriya gaba ɗayan mu gaba ɗaya, to yanzu sun gane akwai 'yan arewa, akwai Kiristoci, akwai musulmai, akwai kuma al'adu, akwai 'yan kudu, akwai 'yan arewa, akwai kuma al'adu kala-kala. Shin a cikin minti 2-3 wani shawara zaki ba wa 'yan arewacin Najeriya kan su miƙe daga baccin da suke yi? Allah ya yi mana fa duk abin da muke tunani, ya ba mu dukkan irin baiwar da muke nema, mazanmu da matanmu. Wace shawara zaki wa 'yan arewa, matanmu da matasanmu da manyanmu da masu hannu da shuni, kan a shigo cikin al'amarin arewa nan domin a tashi tsaye a gyara arewacin Najeriya nan? To gaskiya shawaran da zan bayar bai wuce mu so juna ba. Na wani mai waka yana arewa mu so juna. Ba mu cika son kanmu ba gaskiya. Mukan fifita 'yan wani yanki, a haka kuma su suna ganin kamar muna son junanmu. Amma ƙaunar juna duk masu kuɗin Afirka da masu kuɗin Najeriya a arewacin ƙasar nan suke. Lokacin da aka yi COVID-19 na yi mamaki irin kalan kuɗin da aka yi ta ma gwamnati gudunmawa. Sai nikan ni tunanin yara almajirai da suke hanya suke makarantun tsangayu. Na ce wannan kuɗin da an tashi a Abuja an yi irin wannan rabin su ba za a kwashi yaran nan ba, a yi wata tsangaya ta musamman wanda za a dinga karatun alkur'ani, ana karatun boko a ciki, ana koya sana'o'in hannu, ana graduating thousands of yara. Ya zama koda ba a yi kowace jiha a yi kowane local government ba, koda a jihohi na central, north central, north east, north south, irin a ce an duba region, north west, an yi ɗaɗɗe inda za a rage yara, ya zama ana karatun tsangaya kuma ana karatun boko kuma ana koyan sana'an hannu. Da nan da shekaru 10 ko 8 wallahi za a fito da engineers da professors da waɗannan yaran in aka yi gurumi, in mutum ya samu alkur'ani ya zo ya haɗa da karatun boko kwakwalwar shi buɗewa take yi. To me zai hana masu kuɗin arewa mu su hoɓɓasa musamman akan 'ya'ya mazan nan waɗanda tarbiyya da ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma yana gurin matasa? Me zai hana 'yan arewa a haɗu a taimake mu a ceto arewa? Idan kika ce mata za ki ga ba ma a kula ba, to a ma yi ma mazan, a taimake 'ya'yanmu maza. Haka ne, to ba kya tunanin a yi community work kamar yadda za ki ga 'yan kudu suke yi, za ki ga su koyaushe ko a iya unguwa. Ina ta yin wannan kiran cewa ya kamata arewa mu tashi mu fara community work a mu ko garinmu. A ce yanzu kamar Kaduna ta shirya wani ƙwarya-ƙwaryen taro da za ta tara mata da matasa, because mata su ne iyaye. In suka zo suka ji, su za su yada dukkan manufofin da ake son a yada. A haɗa kai, to ta haka ma za a dinga jin damuwar 'ya'ya, menene wannan yake ciki, me wannan yake ciki, me ya kamata a yi. Kin san me yasa community work din nan yana da kyau? Kake manta akwai talauci a arewa, akwai maganan babu. Duk inda kika shiga karkara gara su suna noma, akwai abinci. Kuma za ki ga mu a jihar Kaduna gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Mukan yi abin da muke kiran shi da stakeholders engagement. Duk ƙarshen wata ana kiran 'yan karkara, local government 23 na jihar Kaduna. Kowane local government ana so ka kawo wakili daga ward mazaɓa wanda zai miƙe a gwamnatance kenan. To wannan abin da kike yi nan anguwa hatta ko rasuwa aka yi, ya kamata a ce wannan kwamitin anguwan akwai likafani, akwai mota, amma sai kiga har makara ana bara a masallaci saboda babu community engagement. Inda akwai wannan kungiyar matasa, kungiyar mata, ko da mata aure ne a gare mu, ya kamata ku tashi tsaye domin ku introduce wannan policy din na community. Da ni da ke da kai da kowa ya zama. To gaskiya ne, yana da kyau haka. Cin hajja me ya taɓa faruwa da ke a rayuwa wanda ba za ki taɓa manta da shi ba, wanda ya taɓa miki zuciyarki sosai, za ki ce dama ni dai ba na wurin nan, dama ban ga wannan abin ba. Me ya faru da ke? To abin da ya faru da ni bai wuce
rasuwar mahaifiyana ba, da ta yi ciwo da safe ta rasu da daddare. Allahu Ba akbar. tare da na sa rai za ta rasu ba. A ɓangaren wannan alhini kenan. Amma babban tashin hankalin da na gani bai wuce na yarinya ya shekara 9 da mutum 6 wa da ƙani da ƙani da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, kowanne yana fyaɗe da ita ba tare da wannan ya san wannan na yi ba, kuma dukansu 'yar ƙaninsu ce uwa ɗaya uba ɗaya, wanda yarinyar ta zama ta lalace tana tafiya wani ruwa na zuba a jikinta mai wari, wanda yarinyar har yanzu shekara 3 bayan an yi haka tana shan magani, ba ta samu matsala har a cikin cikinta, saboda irin wannan naga tashin hankalin da ban taɓa gani ba. Kuma sannan mutane suka haɗu suka ce a haɗa a rufa, na ce ba zan yadda ba. Aka kai su firizin gabaki ɗayansu, wanda kusan har yanzu suna hannun hukuma, suna nan a kulle. Amma ita mahaifiyar yarinyar take cewa bata ji daɗi ba wanda ya kai ƙara, don haka ba ta ba su. Wannan abun ya bakanta min rai, ba zan taɓa mantawa da shi ba, saboda na kwana a zaune ina tunanin kana bakin ciki, ita abun ma kaman bai dame ta ba, saboda ai ta aje yan ne ta je can wani anguwa ta yi aurenta a saki ne, ta barta ta tafi gaba, saboda haka ba ta so a kama su suna firizin a ce ta rike yar, saboda kai ya shafi ita ma aurenta. Shin me ya taɓa faruwa da ke na farin ciki wanda in kika tuna kina jin daɗi kina alfahari da shi? Abin da ya faru da ni na farin ciki baya wuce ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na taɓa tafiya, kuma na yi roƙi abubuwa da dama, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ansa min shi a lokaci kaɗan. A shekaru kusan 9 da suka wuce, kusan abu 5 ne addu'a a Madina ba tare da na bari ba, kuma Allah ya ansa min wa'annan, ba na taɓa mantawa da shi. Saboda haka wannan abu ne na farin ciki da ya ƙara min soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya na ji daɗin shi, ba zan taɓa mantawa. Allah ya ƙara mana kusanci da shi a dukkan al'amuran da muke. Shin wani kalan abinci honorable take son ci? Wasu za su ci dumame ko sabo da dumame. Ni zan iya yin shekara ina cin tuwo ban gaji ba, kullum sai na ci tuwo. Amma iya irin miyan kuka nan me wacce ake barjewa kajin nan a ciki? Ko ba kaza, miyan kuka ko da wake ne, in dai miyan kuka ne ina so. To na ce wani kalan kaya kika fi son ki sa da an ganki za a ce to ga honorable. Ina son ja. Masha Allah. Ina son bright colors. Haka ne. Yau shin wace ce allon kwaikwayon ki? Allon kwaikwayo na wanda nake kwaikwayon abubuwan da ta yi mahaifiya na Hajiya Fatima, Allah ya rahama mata. Amin ya Allah, amin ya rabbil alamin. Muna godiya sosai, ranke daɗe ma da lokacin da kika ba mu, kuma da fatan in muka sake zuwa domin mu ƙara ƙaruwa da ke, zaki ba mu lokaci. Allah ya ɗaukake ku, amin ya Allah, mun gode. Dan wannan ƙoƙarin da kuke kuma ba ƙaramin abu bane, da yawa zaki ga cewa mu ma Arewa ba a cika promoting irin abubuwan nan ba. Ku da kanku kuma ya kamata a yi promoting ɗinku, kuma masu hannu da shuni su shigo irin wannan ayyuka, saboda kuma advocacy kuke yi, kuma ba wanda zai tallafa in ba dan karamin tallace ko na ba, ya kamata a tallafa mu. Gaskiya ne ma, muna godiya sosai. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun wa'azantu kuma kun ilmantu daga irin tattaunawa da muka yi da honorable commissioner, kuma na san maganganunta duk dai ɗan arewa mai hankali, kai ba ɗan arewa ba ma, duk wanda yake jin yaren Hausa in ya ji maganganunta ya san ta yi maganganun da suka zama ilimi, kuma suka zama izina a gare mu da ni da ku ga baki ɗayanmu. Da fatan mutanen jihar Kaduna dai kuna nan kuna ta alfahari da wannan baiwar Allah da Allah ya baku a garin Kaduna. Ba dan ba da na ɗauke ta na mayar da ita Kano, a dinga cewa 'yar uwa ta ce 'yar Kano. Masu kallo da sauraron mu, a madadin babbar bakuwar mu wacce ta ba mu gudunmawarta duk da irin ayyuka da suka yi mata. Na zo na samu mutum sun fi 500 a ofis ɗinta, amma a haka domin ta ba da gudunmawarta ga arewacin Najeriya, ta ce to bari in tashi in zo in tattauna domin mutane na da al'ummata da mabiyana su ƙari da irin abubuwan ma da ba su san na yi ba domin su sani. Muna miƙa godiyarmu ga ita babbar baƙonmu, mato honorable commissioner kuma garkuwar marayun Zazzau, wato Hajiya Rabi Salisu. Mun gode da wannan lokaci da ta bamu, da kuma dukkan waɗanda suka taimaka, musamman iyayena da har yanzu suke raye da koyaushe suke min addu'a. Ina alfahari da su,
ina miƙa godiyata a gare su cewa ba zan iya biyan su ba da irin addu'o'in da suke min, da masoya da suke bi na koyaushe, da shawarwari da addu'o'i, da aminiya ta Hajiya Fadila. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu da ku a wani satin domin mu ga wacce babbar kifanya za mu sake tsamo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.